This is my true life story. Labarin soyayya ta da na yi a baya ba zan manta ba. Haƙuri za ka yi dake, mai haƙuri ba zai taɓe ba. Wani labari zan ba ku kan wata yarinya kyakkyawa, mai ado da sura ce ga ta fara da wasan kowa. In ka ganta tamkar dawisu, mai ado da kyan burgewa, mai ilimin addini ce ga na zamani yar baiwa. Ku biyo ni ku sha labari, zance na akan ta Samira. Wata rana muna labari ni dai ta batu kan aure, ta sanar mini na yi turawa gidansu domin kar da mu ware. Sana ce wa Samira fahimta zancen da zan miki sai kin jure. Sana ce masa bani da komai, makaranta yanzu na kare. Hakuri ki badawa gidan kugun abban ki Samira. Suka ce mini dike to ka sani a gidan mana damuna. Na fito da mutum aure sati uku kalmar gun abbana. In har kai baka shirya ba to auren dole zai yo guna. Dan Allah dai na batun nan auren ki ne burina. Zan je in yi kowane aikin ni dai da in rasa ki Samira. Nan na yanke shawartar aikin soja zan nemowa. Sai na ɗebe takarduna burin raina in yi cikawa. Na samu aikin soja gora bana na yi godewa. Tirenin mun farawa, wata shida mun karewa. Guri na indawowa, zancen aure na da Samira. Ashe kana naka ne Allah na nashi mai ganewa. Da zuwa na can na tafi gidansu Samira mai ganawa. Sai na ishe wata yarinya a zaune sai na iyo aikawa. Da fitowa sai ta ce min wai Samira ba ta fitowa. Auren da za a yi ɗaurawa, gobe da safe muke saurara. Haƙuri za ka yi dake, mai haƙuri ba zai taɓe ba. Masoya na mu haɗu a kashi na biyu.